bari kawai ne ina mutu kawai ne ina mutu bari kawai me yasa zaka mutu me yasa zaka shiga kana kallo su Amira ta ce in fito nace ba ni da kuɗi iyayenta shikenan suka uzura mata yadda ta kashe kanta ni ko ce na mutu ko ka bari in mutu ba haka ake ba ba ruwanka bari kawai ka bari in mutu kawai ya zai ba da gida fa yau kwana biyu nan fa ka biyu kan biyu fa baka kashe kai me yake faruwa nan gun ne kai gidan sariya ta ce aka ce in fito aka ce in fito kuma ga hibahan da kuɗi ban fito ba kawai suka uzura mata ko ni ma ya kashe mutuwan ne kake nema ko Allah